yan bebeji. Kakar mu tana kyau waye zai ce mana bai jin daɗi. Kwangi na zuma kowa ya san a jikinsa akwai zafi. Wa zai raba hanta da jini ne dole uwar naki. Bebeji turaki ta zai taɓa shi ke ba mu cikin sauki. Shi ya san matsalar mu a rubuta hakan a saman kundi. Halin shanaye ku sani sai dai ku ci karmami. Dan turaki da Allah ya dogara shi ya saka masa rai. Wanda ya ji tsoro ya sha madaci kada ya ɗauki makami. Shi nufi na Allah ba a ja masa duk wahala da daɗi. Kai mun dace zafin Allah ya ba mu ruwan sanyi. Na Madina da yardar Allah mu hudu so ne sai kari. Kuka ne mai share kukan mu bebeji ka ceto bayi. Kowa zancensa mulkin na Madina mai daɗi. Mulkin ka mai daɗi. A turakin bebeji baka yi wakala da matuta ba. Kai muke so kai bi ɗaya ba mai yi mana ƙarya ba. Haɗarin ƙogas ne hali na madi ba a baya ba. Mu irin ka muke so mun san manufar ka samu nishaɗi. Mun shaida bakan gizo ba za mu bari ya yi komai ba.